Kai magana akan abu ɗaya wanda ake yin amfani da shi a wajen sabulu shine caustic soda. Sabulun ruwa, sabulun wanka, sabulun wanki, kowane ma kalar sabulu yana amfani da caustic soda. Caustic soda shi ake ce ma sodium hydroxide a chemistry ɗin da aka yi ma a sakandare. Wataƙila ka yi sakandare in ka yi science, in ma ba ka yi science ba dole ba ne ba sai ka san wannan, za ka iya haɗa sabulunka. To duka waɗannan sabulan da muke da su sai ka ga an yi amfani da caustic soda saboda ita ce take haɗuwa da mai. Idan ta haɗu da mai sai su haɗu da ruwa, za su yi wani reaction ne wanda zai fidda kumfa, ya tattara kumfa waje ɗaya ta haɗa nasu. To wannan shi ne ake ce ma saponification a cikin chemistry. Wannan sabulun shi ne na yi, ga su nan za ku gan shi ya yi kumfa. An yi shi sabulun wanki lafiya lau. Ga ma wani nan mara kala wanda yake fari shi kuma ga yanan shi ma yanayin yanda ya kasance. Wanda idan aka kaɗa shi a cikin ruwa zai ba da kumfa mai yawa, ya fidda